أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاشدة قوة رمضان، هجرة منزل سيرة منزل رحمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 wanda ya daidai da 7 ga watan 4 miladiyya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2023. muna cikin tafsirin alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a aya ta 54 zuwa aya ta 55 a cikin suratul tauba a farkon shafi na 196. muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da zamu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba daya. muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance makomu da mu da ku gaba daya. malam Allah ce fala tu'jibika amwaluhum wala auladuhum. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Na'am, bayani ya gabata mun fassara ɗaiɗaikun wannan kalima a jiya game da abin da ya shafi tafsiri na Jalalaini. Kinan da haka ba sai mun koma cikin fassara ɗaiɗaikun kalimomin ba. fala tu'jibika amwaluhum, Allah ya ce ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ya kawatar da kai ko ya burge ka ko ya dauki hankalinka. an gane ko amwaluhum dukiyar da suke da ita, wala auladuhum ko ƴaƴansu, domin ita duniya ba da ita ake kiyasin lahira ba. so da yawa kafirai suna kiyasta duniya da lahira su ne duka ɗaya ne. an gane ko wala irudittu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba ko minhuma aw taqra'a ko ba haka ba. wala irji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wama nahnu bimu'adhabin afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. su dai sun dauki su adda duniya su adda lahira. to sai Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyarsu da ƴaƴansu su tada maka da hankali. kaga suna saba ma Allah, ba sa sallah, ko kuma in munafikai ne suna yi amma addinin ba na gaskiya bane, kuma sai kaga suna da jin dadin rayuwar duniya. an gane ko amma kuma ga mu'mini ba su samu duniyar ba. a'a, ita duniya Allah yana ba mu'mini yana ba kafiri. kowa ana iya bashi mulkin ne, kudin ne. fir'auna ya wuce, annabi Sulaiman ya wuce. ƙaruna na da kuɗi ko ba ka da bane. sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sayyidina Uthman radiyallahu anhu suna da dukiya, ba abin mamaki bane. amma inda take ita lahira ita ce ake bantatta ga masu imani. shi yasa zo cikin hadisi sahihi Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya ta kai darajar fifikin sabro a wajen Allah, da kafiri bai samu wanda zai sha a cikin ta ba, dan ba ta kima a wajen Allah. kuma duniyar musulmi na iya samu, kafiri na iya samu. to amma sai ana nuna mana cewa ai musulmi bai iya samun duniya. to ya an kai kuma wadansu musulmi suka samu kuɗi a duniya, suka samu mulki a duniya. a in kan nemi hanyoyin da Allah ce ana samun duniya na halat, Allah ya ga dama zai baka duniya. turawa yanzu abin da suka ce mu in kace zaka bi addini ai ba za ka samu ilimin kere-kere ba. to Turkiya kasar musulmi ce kuma sun ci gaba a kere-kere, ko ba ka nan bane. to su ko me ilimi na duniya shi ne da alaka da jinsi ko kabila ko yare ko yanki. ka koya ka nema ka iya, za ka iya.
ƙa'idodin Allah sa ka gane su zaka iya kire-kire ban sani ko mun fahimta ba yadda kafiri yake iya karatun mathematics haka ne musulmi ke iya karatun mathematics sai ma musulmi ya cire makafiri haka Allah ya ga dama duniya kafiri na samu mumini na samu an gane ko amma qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al qiyamah ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين إتلاهرة إتتا أنك كيبنش أما دنيا كونا إذا سامن ناشرة تنسي الله يحنى منزاء الله صلى الله عليه وآله وسلم يأيما ماكي nan malaman da ke kawo munasaba tsakanin aya da aya ibnu ashur yace tafri'un ya an ce tafri'a an gane ko daga alfar'u ne shine rehe ko reshi to an ce tafri' ma'ana kama an yi reshi ga magana wata magana ce akwai can sai aka yi mata rassa to nan fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum yace tafri'un ala madhammati halihim fi amwalihim an yi tafri'i ne don a ƙara zarginsu kina akan zargin da an kai musu akan dukiyoyinsu an gane ko wa anna wafrata amwalihim la tujibu lahum tuma'nina yawan dukiyarsu ba ta wajabta musu samun natsuwa an gane ko shi da Allah subhanahu wataala yabba mu bin nabi ilamil muslimin sai Allah sanar da musulmai bi anna ma yarawna ba'd ha'ula'il munafiqina fihi min mata'il hayatid dunya abinda suke ganin munafikai da shi na jin dadin rayuwar duniya la yanbaghi an yakuna mahalla ijabil mu'minin bai dace da zaman to shine abinda musulmi za su tsaida tunanin su ko ganin mamakin su a wannan wurin ba ne ya kamata su aza shi ba wa an yahsabul munafiqina qad nalu shay'an min al-hadh al-ajil su sa tsammanin munafikai sun samu wani rabo al-ajil na gaugawa bi bayani anna dhalika sababun fi azabihim fi dunya dan Allah ya nuna musu cewa menene sababi ne na azabar yi musu azaba a duniya larabawa suna cewa idza urifa sababu batal al-ajab in kaga ana mamakin abu ba san dalili ba da an san dalili an daina mamaki ba sani ko mun fahimta ba to mu'minai in suka ga dukiyar suka ga wani abu tana yiwa a zahiri sai abin ya rude su ko ba haka nan bane to amma in an nuna musu ai haƙiƙanin wannan abin azaba ce mi za su yi sai su guje ta yanzu kai na kana da bari ba ku misali ko in ba ka mu misali sai ka ga wani mutum yana da biliyan 1 ko mu ce miliyar 1 ga wanda yake jin faransai sai a ce to kaga miliyar 1 ai za su burge ka ko ba haka nan bane sai ka ce to gaskiya ina fata a ce ina da wannan miliyar 1 sai a ce maka a'a Allah zai turo mai rashin lahiya wanda zai canye wannan biliyan 1 sai an yi neman taimako ma kuma ba zai samu lafiya ba amma sai a ce to kai Allah zai baka miliyan 2 a zahiri to yanzu ce so ne kake so kaga in baka san zahiri ba ni za ka dauka wancan da ka dauka to shine Allah yana son ya nuna muna kamar zahirin abin da muke gani na kafirai kamar kafirai da munafikai kar ya ruɗe mu domin ba cikin ni'ima suke ba sani ko mun fahimta ba misali Allah ya faɗi cewa ma mu gane abin da at-tafri'a din dibo Allah ya faɗi cewa suna ciyar da dukiya kaga wani musulmi talaka ne bai ciyar da dukiya ko ba haka nan bane sai yana ganin ni daga aiki don Allah to ai dai kamata a ce ina da abin da zan bayarwa ba kafiri ba ko ba haka nan bane to sai Allah ce wala yunfiquna illa wala yatuna salata illa wa hum kusala ba sa zo musalla sai face suna cikin kasala kaga alama ce ta munafinci suna zo musalla ba a lokacin da kamata su zo mata ba ma'ana suna yin ta shi yasa Imam Suyuti da yazo a cikin al-iklil fi istinbat at-tanzil yace wala yatuna salata illa wa hum kusala fihi al-hath ala dukhul as-salati bi nashat kamar nan Allah ya motsar da mutum ya kwadaitar da shi ya shiga cikin sallah cikin nishadi domin kafirai munafikai an ce suna shiga da kasala kenan ko kai ko bai dace ka shiga da kasala batun da kai ba munafiki bane wala yunfiquna illa hum karihun yace wal infaqi kenan wal infaqi an tibi nafsi kuma ana son mutum ya ciyar da dukiyar shi Allah ya kwadaitar da mutum ya ciyar da dukiyar shi don Allah don ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun su kuma mu'minai suna ciyarwa ne cikin jin dadin rai kamar da muka kawo wannan bayani to kenan kaga kada ku ga suna sallah
kada kuga suna ciyar da dukiya waɗannan abubuwan dukkan su ba dan Allah suke yi ba babu lada kuma azaba za a yi musu waɗannan abubuwan idan ka samu wannan hankalinka bai kwanta ba hankalinka ya kwanta ba sai kuma fahimta ba dukiyar da Allah ya ba su azaba ce ba dadi su ba ni'imtuwa suke yi da ita ba Allah ya ba mutum kuɗi amma bai iya sayan sutura mai kyau ya sa bai iya cin abinci bai iya taimaka ma matarsa bai iya taimaka ma ƴaƴansa bai iya amfanuwa da wannan dukiya ga taran da yana kallon ta da a baka irin wannan dukiya da a baka wanda bata kai irin wannan dukiyar ba amma zaka ci ka sha ka yi ma iyalinka bukata da ƴaƴanka wacce ce kake so kaga ai kana baka da ƴan uwanka da su amfana da ita da addininka to shi yasa sai ka zahiri shi yasa kullun yana daga cikin abin da ke rudan mu al-mawahir da kuma al-bawatin da yawan dan adam zahiri yana rudin shi zahiri yana yawan rudin mu shi yasa ma turawa suke cewa turawan faransa la Paris Trump so da yawa kaga ganin abu kamar farko yana da kyau karshe ba mai kyau ba shi yasa in ba ana tafiya yau da gobe jibi da gatan ba a gane ba shi yasa dan fuwan nayin kun san dan fuwan nayin ko ha mun san dan fuwan nayin ko me ya fuwan nayin dan da hora ko to ai da hora sun mutu da English ba fuwan nayin ba shi for da English yana nufin cat for one kuma tana nufin f shine 1 9 tana nufin nef 4 1 9 cat sound is nef cat and nef mun fahimta to wani mutum ne wanda ya shahara da cin amana game da suke ba da labarin shi to wannan lambar yana yawan amfani da ita saboda yawan yaudar shi da cin amana shi wannan ita ce lamba ta yi an gane ko to karshe duk wanda ya kawo hanyar shi sai a ce to shi dan wannan malam banne bai ba kai ga wancan uba ba ba sani ko mun fahimta ba an gane ko dan da yawan mutane ba su hankalta ba asalin wannan kalma to shi yasa suke amfani da zahiri suna amfani da ni da zahiri shi yasa za su sa riga mai kyau su sa agogo mai tsada su sa mota mai kyau su shiga wani gida mai kyau kaza kaza karshen ta gidan haya ne su tura haya ce ma kaza su je su tattaro duke mutane sai su yi gaba shi yasa in kana yawan ruduwa da zahiri to sai ka fada cikin rami ba sani ko mun fahimta ba to haka duniyar gaba ɗaya ita kanta in mun ka ɗauki zahirinta ai ba wani abu na ba in kan dibi duniyar gaba ɗaya ƙawata ta aka yi Allah ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala amma in kan dibi duniya mulkinta kudinta ilimin da akwai cikin duniya na kere-kere ko na addini don a ce an baka wani shugabanci ko kuma ƴaƴa masu yawa ko mata masu kyau ƙarshe duk yadda an kai an ƙare da wanda ya samu dukiyar da wanda bai samu dukiyar ba duk da cikin ƙasa za a koma sha'ir ya ce in an ka sa mutum mawadaci cikin ƙasa an ka sa talaka cikin ƙasa ya za ya bambanta su ƙasida ce ya yi abu abdullahi al-qurtubi ba wancan qurtubi mai tafsiri na abin nan na jami'ul ahkam ƙasida tana ɗan tsawo baitutuka ne masu yawa amma inda nake son in kawo inda ya ce idan aka sa mutane cikin kabari idan ka je an ka tono ma kabari yanzu ya ce to la'amru abihimu law absaruhum nan ya ce la'amru abihimu na rance da rayuwar babansu kamar abu da a ce la'amru abika wasu sun ce wannan uslubi ne na rantsuwa akwai shi a musulunci waɗansu malamai sun ce a can da suna amfani da shi amma an shafe shi kenan in ka ce la'amru sai in ka kaddara la wato rabbi amri abihim ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci rayuwar babansu mahaifinsu kenan to almuhimmu ya ce la'amru abihimu law absaruhum lama urifa al-ghaniyyu min al-faqir da an zo makabarta aka tone kabari yanzu a diba a gani a ce wanga mai kuɗi na wanga kaya wanga mai kuɗi na wanga kabarin talaka ana iya gani ba wala urifa al-abidu min al-mawali ba a yi bambanta kabarin al-abid bayi min al-mawali da masu gidajensu a ce wanga mai gidan wani na wanga kuma talakan shi na an kabuda sai a bambanta wala urifa al-inafu min al-dhukuri kuma ba a iya gane wanga kabarin mace na ko namiji a ce wani kashi a ce kai wanga kashin namiji na wanga kashin mace sai dai an yi wani bincike ko wajen wani laborator ko an san da ba wanga kabarin namiji ne ko da mace wala man kana yalbasu thawba sufin min al-badn al-muwashir bil harir ko wanda ya kasance na sanya sufi in an ce sufi kamar tuwahi na abin na fata an gane ko walki mu ce walki misali min al-badn al-mubashir bil harir da jikin da ya kasance yana mubashara yana zozayya da al-hariri ma'ana jikin mai kudi yace idza akala thara hadha wa hadha fama fadlu al-jalil ala al-haqiri in ƙasa ta ci wannan to menene bambancin wani da wani babu
to kenan in ka dibi kanta duniya ita kanta rudi ne take yi to haka ƴan tuwon layin rudi suke yi to haka munafukai rudan mutane suke yi haka turawa sai su nuna mana kamar wani jin daɗi suke suna da technology da wane ne amma in ka dawo maka dibi rayuwarsu sai ka kawai rayuwar wahala ce babu gaskiya cikin ta namiji ya aure namiji yanzu ga hukuncin hankali cikin wani abu ƙato tare da ƙatanya wato ƙatanya ta aure ƙatanya yanzu akwai wani jin daɗi cikin wannan ƙasashen luwaɗi da maɗigo me daɗi cikin shi an gina turai mun ji an gina turai wai da jinin wa aka gina turai bayan an zo an karkashe mutane an ɗibe su da 'yan afirka da 'yan asiya da 'yan ina an je an kashe sun yi aiki sun gina turai bayan ana tsatsa arzikin afirka ana gina turai da shi bayan an ɗauki 'yan afirka sun je sun yi bauta sun yi musu noma sun yi musu kaza ba su biya su ba don yanzu ana nan ma ana ta tattara dosiye fayil na sai sun biya haƙƙin wannan kuma a ce an gina turai ginin biya an kai mata turai ba wani gini da aka mata ba zalunci ne aka yi don haka kullum mu daina ruduwa da zahiri in kana amfani da zahiri to shi mugu kullum da zahiri yake faruwarka don haka kada wannan yi ruɗe ku falatu ajibuka amwaluhum wala auladuhum kuma nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka hada malamai suka ce al'umma shi ake nufi domin shi wannan zahirin ba zai ruɗe shi ba ina fata an fice ni don haka samun duniya ba shi ke nuna Allah yana kaunarka ba ina fata an fice ni ku dubi kissa ta kawo da ta zo a cikin suratul qasas irin yadda waɗansu suna ganin zahirin rayuwar duniya suna son ta ƙarshe kuma sai sun ka ce ashe Allah ya musu ni'ima da Allah ya su talaka ba su dukiyar da ta zan sanadiyar halaka su ba inna qaruna kana min qaumi musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa id qala lahu qawmuhu la tafrah inna allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ardi inna allaha la yuhibbul mufsidin qala innama utituhu ala ilmin indi aw lam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi min al-qurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun خرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا قول خسف بنا وتقراء ويك أنه لا يفلح الكافرون waɗanda sun kai gurin su samu wurinsa sai dai suka dawo suka ce kai Allah ya mana ni'ima da ya bar mu talakawa ashe can da suna ganin talauci matsala ne ashe dukiya idan ta shagaltar da kai ko ta saka girman kai ka ketare iyakokin Allah sharri ce gare ka mun fahimci wannan ko to dai Allah ya hada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadansu malamai suke cewa ba shi ake nufi ba al'umma sa ake nufi fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum ko ba haka nan bane sannan kuma kada dukiyar da ƴaƴansu wato su rude ka ayoyi da dama suna nuna an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma malamai suna cewa al'umma shi ake nufi domin shi ba zai rudu ba ba sai ko mun fahimta ba an gane ko walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum an gane ko sannan kuma can cikin taha yace wa amur ahlaka bis salati wa fasbir ala ma yaquluna sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ala'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda wa la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa dan haka kaga mulki kaga kaza kaka sa tsammani cikin jin dadi suke istidraji ne wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma su ƙara sai sun cika sai Allah subhanahu wataala ya kama su gaba daya an gane ko to dan haka fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allah to nan sai Allah ya bayani wani Allah ya ce to kakkai mamaki sai ce to Allah kuma ai ni dan adam dole in yi mamaki to ga illat inna ma yuridu Allah yana nufi ne an gane ko Allah yana nufin da wannan dukiya li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya Allah shi musu azaba da wannan dukiya a rayuwar duniya da ƴaƴan su kenan ina fata an fahimce to nan sai mun yi hattara inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum Allah wadansu malamai suna iya daukar ta nan suka cewa wato lamu ce ta an ma'ana an ce ya kamata a kawo sai aka shafe ta sai zamanto kenan ta zamanto masdariya an masdariya kina asalin shi inna ma yuridu Allah
an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya sai ce li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya an gane ko yuridu Allah li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim wallahu yuridu an yatuba alaykum kaga da yace li yubayyana lakum kuma yace an yatuba alaykum suka ce to kenan an tana matsayin harafi ne wato wanda yake wato na masdariya ina fata an fahimta da haka kenan tana matsayin wato wannan zaka iska cikin alqur'ani yana amfani da wannan wurare daban-daban yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim ko ba haka ba an yutfi'u cikin suratu tauba li yutfi'u cikin suratu wato as-saff ina fata an fahimci kenan wadansu sai suka tace cewa wato masdariya ce an gane ko to wadansu malamai sun tafi akan cewa ita an masdariya ce duk da yake ba a taba samun an ba a sata cikin huruful masdar ko kuma lamun a ce an sata cikin huruful masdariya amma wadansu malamai sun tafi akan wannan ra'ayi to haka ne sun ka tafi cewa kenan sai zaman to an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya shine matsayin maf'ulun bihi inna ma yuridu Allahu ta'dhibahum biha fil hayatid dunya Allah yana son ya adabtar da su amma wadansu malamai suka tafi cewa a'a shi maf'ulun bihi an shahi shi amma ita ga lamun sai ta zaman to lamun ta'lili ta ba lamul masdariya bace kenan inna ma yuridu Allahu i'ta'ahum an gane ko Allah yana son ya ba su dukiya wa mata'ahum an gane ko kuma Allah ya ba su kamar kayan jin daɗi na rayuwar duniya da ajili an yi addibahun biha fil hayatin duniya don Allah ya azabtar da su shi yasa in ka ji an ce lamun shin lamun ɗiga lamun ta'lilita ko ko lamun masdariya ce kaga baka sani ba lamun tana akwai lamun daban-daban akwai la annafiya akwai la annahiya kai lamun kin da lamun jarri kin da shi kira lamun suka ce tana ɗaukan ma'ana kusan sun kai guda 30 a cikin yaren larabci wani sai ce to wanda magana ni ba ta bajinta ba ko ba ka da bane kadiba cikin wani littafi sunansa usul mafatihut tafsir na ustadu Dr. Ahmad Sa'ad al-Khatib kadiba can cikin babul lam in kadiba zaka ga wannan bayani ba ni da kawo shi to kaga an ce harfiyan dauka ma'ana 30 kai kuma biyu ka sani kuma ka bidi babban matsayi ka baka kuma kai kuwa ilmi a duniya Allah ya kyauta ina fata an fice to inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya Allah yana son ya azabtar da su da wannan a cikin rayuwar duniya to sai malamai suka yi magana guda biyu a nan ina fata an fice magana guda biyu domin nan inda an ka ce wato waɗansu malamai sun tafi cewa akwai at-taqdim wa at-ta'khir kun san cikin Qur'ani akwai wani abu sai ka gane shi gaba sai a ce maka a'a ga na gaba ga na baya a zahiri shi da kake kallon shi ba haka yake ba wani kuma wannan ba shine asali ba dama ka'idar wanda ke gaba shi ke fara zuwa to amma akwai inda take canzawa shi yasa Imam Suyuti a cikin littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an yana da littafi al-Itqan fi ulumil Qur'an sai ya kebe babi muqaddamul Qur'an wa mu'akhkharuhu ka ka duba ciki zaka gani shi kuma wannan yana da muhimmanci saboda in ba haka nan gwamnati sai ka fasara ba daidai ba ka je ka jawo matsala to menene ake son a ce sai malamai suka yi magana guda biyu waɗansu daga cikin sun ka ce akwai wato taqdim wa ta'khir shine inna ma yuridu Allah an gane ko li yu'adhibahum fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fi dunya kinan fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum fi dunya kada ƴaƴansu da dukiyarsu su burge ka a duniya inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum shikenan biha Allah yana son ya azabtar da su da wannan kinan sai zama to a ina Allah zai azabtar da su a lahira sai zama to shi fi duniya yana da alaka ne da fala tu'jibuka kenan fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum fi dunya إنما يريد الله ليعذبهم بها أي في الآخرة وتزهق أنفسهم وهم كافرون وده سمع لبي سنتي أكن هكا وده سنة كتير ما لبي سنتي آية أظاهر أنت هكا تك تك فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم كده دوكيوينسو da ƴaƴansu su burge ka innama yuridu Allah Allah yana son li yu'adhibahum ya azabtar da su biha da wannan dukiya da ƴaƴa fi dunya yu'adhibuhum biha fil hayatid dunya Allah shi musu azaba da wannan a rayuwar duniya to ya Allah zai musu azaba da dukiya ya Allah zai musu azaba da ƴaƴa kaga wani sai shi to ai abin ban mamaki ko ba haka nan bane a Allah zai azabtar da su ta fuskar za su sha wahala wajen neman ta kuma su saka ta ba cikin neman yardar Allah ba don Allah ya musu azaba da dukiya da ƴaƴa a duniya ba dole bane a maida su kamar wuta tunda wani abin da ke dubi to ai su ƴaƴa ba wuta bace ko ba haka nan bane dukiya ai ba wuta bace a'a Allah zai azabtar da su a duniya ƴaƴan a kashe musu kuɗaɗe masu yawa kuma ƙarshe su dawo su zama wani abu su bijire mu shi mutumin
ƴaƴan su zamanto dukiyar da aka tara suna neman su kashe wanda ya tara ta su mallake ta ko ba haka nan bane sannan ita dukiyar ta zan azaba ga mutum da dukiyar kowa yana jira mutuwa shi ka san in kana da kuɗi to kullum sai ka riga kowa mutuwa matar ka jiran ta kai in kan mutu ita za ta gado ɗiyanka su ma jira su kai ka mutu har da yannan ka cewa shi kai to in ya sa kai nima ina da mai mulki kullum shi aka kaddara ba mutuwa in yin mutu waiwa da hawa wani shi ko sarki na ko mai mulki irin wangana na duniya ina fata afinci duk in kana da matsayi duniya ko kana da kuɗi shi kenan wai kai aka ganin kai za ka fara tahiya haka shekaru kullum iya wai sun tunanin suka sai babansu ya riga su mutuwa babu ɗan daga sa wasu tsammanin shirgai baban shi yasa wannan ita ma ai azaba ce ya ga mutum da calculatrice yana cewa to mallam wai a kanar ban gado na shike an ce baba shi na da gida 25 gida 25 wancan wuri can akwai kare kaza to gidajen shi kaza sun ka kama can cikin ecobank an ce shi na da kuɗi kaza cikin sony bank kaza cikin banki kaza yana da kuɗi kaza to ya haɗa kinan kamar kaza gare shi to dai mu yan ɗakin mu kaza ne mata kaza an gaba ba kenan mallam ya ce namiji na da kaza kaza ni yanzu an ka buga gida kaza zan samu da kuɗi kaza da sahin bugi ke to kaga ai waga azaba ce shi yasa su kafirai da muke gani suna da dukiya ta ba azaba gare su yau in kuka dibi yadda kasashen turawa suke yaƙi saboda fafutukar samun arziki bayan suna da arzikin sai mu gode ma Allah duk bugawar da ake yi tsakanin manya-manyan fawa na duniya asalin shi duniya ce ta kai su da wannan wa zai mallake wuraren da akwai arziki zinariya mai kaza duk inda kaji suna yaƙe-yaƙe kuma suna haddasa yaƙe-yaƙe sun san akwai arziki a wurin wani bai son wani ya mallaki wannan yankin duk shi ne su ne da wasan hankalin mutane na fata afinci to ai daga azaba ce suna da arzikin amma kuma suna fitina saboda arzikin ƴaƴansu kuma ba alkhairi bane gare su musulmi ne dai ko a turai musulmi ne abba ya ɗaukar mahaifin shi kashi ina mai zo da literat gidan aji tsofaffi ƴaƴan da za a kashe musu maƙudan kuɗaɗe ƙarshe kuma su ɗauki uban su kai shi a ina a gidan aji tsofaffi azaba ce shi ya samu minnai Allah duke su sai sa mata albarka amma su dukiyar ta munafikai su ciyar ba don Allah ba suna basuwa suna ganin cilas ne wala yunfiquna illa wa hum karihun wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir azaba ce kana bada abin ka baka su kuma kafirai ba wai ba sa so bane suna basuwa su ba cikin ba sa so ba amma ba sa son ne ya za su yi su mallaki musulunci su mallaki kasashen musulmai ai ta zuba investissement ai ta buɗe bankuna ai ta taimaka ma gwamnatoci da organization waɗanda za su yaƙi musulunci a fakaice ko a kai tsaye kuma ƙarshe kuma su yi asara innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun da haka wannan azaba ce ko ka ce an yi at-taqdim wa at-ta'khir ko baka ce duka dai za a yi musu azaba ina ba ta amfici Allah zai musu azaba da dukiya a duniya kuma ya musu azaba da ita a lahira والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم Allah ya musu azaba da ƴaƴansu a duniya da lahira babu matsala ƴaƴan nasu su zamanto sanadiyar bacin ransu da halakarsu kuma in sun shiga wuta da su da ƴaƴan duk a zo mutum yana ganin ƴaƴan shi suna konuwa da wuta shi na konar da wuta babu magani Allah ka mu sarki ina fata afirci duk da kina iya cewa to ƴaƴan shiga wuta shikenan kowa ta kane ta shi kai to ana iya cewa su ƴaƴan su ba za a yi musu azaba da su a lahira ba ina fata afirci tunda lahira in an shiga cikin ta kowa ta kane yake ko ba haka nan bane amma dai abin bakin ciki ne uba na wuta ɗana wuta kuma abin farin ciki ne ɗana aljanna mi uba na aljanna ko haka nan bane Allah ya kyauta inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum sai rayukan su fita an gane ku wato az-zahuq shine abin da ya fita shi yasa ƙarya da gaskiya in sun ka zo Allah ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa mutuwa na kai ko an ki ko an so ƙarya ba ta kai labari to nan tazhaqa anfusuhum rayukan su fita wahum kafirun suna kafirai wal iyadu billah sai azabar duniya da azabar lahira su haɗi Allah ya musu azaba nan a nan duniya fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum sai rayukan su fita wahum kafirun suna kafirai rayukan na fita ana cikin azaba babu hutu gare su wan nazi'ati gharqa ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون
azabar duniya da ta lahira haka mutanen annabi nuhu Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu saboda laifin da suka yi an nutsar da su azaba ce kuma azaba ba fa udkhilu naran kai tsaye sun ka shiga wuta wannan mu akwai azabar kabari don wannan ya nuna cewa fa udkhilu naran kai tsaye sun ka shiga wuta azabar duniya ta yi ittisali da azabar lahira Allah kai mu sani wa tazhaqa anfusuhum sai rayukan su fita wa hum kafirun suna kafirai ɗan uwa akwai mas'ala guda da ya kamata mu kawo karkashin wannan abin nan idan ka diba a cikin wani littafi da ake kira at-ta'birul qur'ani ina yawan faɗa wannan littafi wadansu ba su ganshi ba wato ustadu Dr. Fadil Salih Samar Ra'i taba'a tadar ibn Kathir ga tana ita nake da ita taba'a tadar ibn Kathir to idan ka duba a safha cikin abin da ake kira al-hashdul fanni ya kebe wani babi sai sa mai suna al-hashdul fanni yana son ya bayyana maka in ka ga Qur'ani ya kawo wasu ayoyi masu kama da juna to ka hada su kaga can me yasa aka kawo wannan nan ba a kawo wannan ba nan me yasa aka ƙara wannan nan me yasa ba a kawo wannan ba ina fata ana fahimta ta to a safha ta 313 sai kawo bayani yace Allah subhanahu wataala ya jero wasu ayoyi masu kamanceceniya da juna to daga cikin su sai kawo wannan Allah ce fala tu'jibika amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun a wani wuri kuma nan aya ta 55 a aya ta 85 sai ce wala tu'jibka kaga nan bai kawo fa'un ba sai kawo wawu wala tu'jibka amwaluhum kuma bai ce wala auladuhum ba sai ce wa auladuhum a wagga aya inna ma yuridu Allah an yu'adhibahum can kuma sai ce li yu'adhibahum a aya ta 55 fi dunya nan kuma sai ce fil hayati dunya sannan yace wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun to inda an ka samu bambancin nan menene hikimar da ta sa aka samu bambanci kaga wani zai ce kai an ce fa'un da wawun ai duk ma'anar su guda kuma auladuhum wala auladuhum ai duk abu guda ali yu'adhibuhum da an yu'adhibuhum ai duk abu guda ko ba haka nan bane shikenan ce kai kuma mu lahiya ko wani ce kai tunda dai ba kahiri kace ba don Allah ne ce haka nan mu ta tahiya mun fahimta in akwai hikima an kai bayani za a gane ai bayani ko ba haka ba in an kai bayani in akwai hikima sai a karɓa don shi kitabun uhkimat ayatuhu an kace bai yiwa kuma akwai hikima a ce an shafe wani abu babu hikimar da ta sa an ka shafe shi bai yiwa a ƙara wani abu cikin wata aya a ce babu hikimar da ta sa can ba a kawo shi wannan an ka kawo shi dole akwai hikima sai dai in mun fahimta Allah ya ganar da mun fa bi hawa ni'ima in ba mu fahimta ba kuma mu tsaya mun san dai akwai hikima an gane ko to sai shi yace wa sababu zalika kaje yace sababin haka wallahu a'lam yace Allah shine mafi sani ina fata amince ne yace siyakin aya ta farko wanda anka ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum yace yakhtalifu an siyaqi fil ayati thaniya siyakin su ya bambanta me yake nufi da siyaki yana nufin cewa ayoyin da sun ka gabaci waccan aya da waɗanda sun ka zo bayan shi ake kira siyaki in kalima ce siyakin kalmomin da sun ka gabaci wannan kalima da waɗanda suka yi suka zo bayan ta shi ake kira siyaki daga saƙa ya suku ne shine ya koro abu ya gaggabo shi kina ana duba shi gaba da baya da tsakiya yace to ita aya ta farko ta cikin suratu ta 55 tun da cikin suratu tauba suke yace fi siyaqil infaqil amwali wal khitab lil munafiqin yace na ana magana ne kan munafikai ina fata an fahimce ni domin ana zancin ciyar da dukiya ne qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun fala tu'jibuka amwaluhum wa la auladuhum yace to wa ba'daha wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat kaga dai an zo zance ni wa ba'daha innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha فالسياق في إنفاق الأموال والكلام على المنافقين وأموالهم شيسا ثم وجه الخطاب إلى الرسول قائلا فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم يتشتو في حين أن السياق مختلف في الآية الأخرى إتكو آية واتشن تو سياق انتيابا بنت نتونا دون قال تعالى فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا yace siyakin aya ta farko cikin ciyar da dukiya ne yace to siyasa sai ya kawo lamun ya karfafa magana fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum yace shi ko siyaki na biyu sai bai kawo ta ba bai kawo la ba domin nan ba a bukatar sai an kawo wato taukiji can ana bancan ciyarwa ne karara ko ba ka da bane kina da bukatar ai ta'kidi na biyu magana in ta zo
nan tun da zancin ciyarwa ne kuma mutane suna tunanin cewa wannan abin zai amfane su sai an ka nuna wannan abin kwata-kwata ba zai amfane su ba to tun da bayanin ya gabata yanzu ba a bukatar sai an sake kawo wannan lamun ke a aya ta biyu ba a bukatar sai an kawo lamun din a ce wala auladuhum kuma sai yakin wancan na ciyarwa ne wanda kuma sai yakin mutuwa su ne ake zance ina fata ana fahimta ta ina fata an fice ce to saboda magana ta yi nisa an gane ko shi yasa sai ba a kawo wato abin nan ba yake cewa sannan kuma nan da su yake dukiya an gane ko dukiya in ana ciyar da ita za a amfana da ita ai abu ne na jin daɗi mun san yau mai dukiya shi ke iya sayan kaya na marmari shi ke iya sayan abinci mai kyau sutura mai kyau kaza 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 ko ba haka nan bane to nan da Allah ya fahimci ana zancen jin daɗin rayuwa duniya ne sai an ka kawo lamu fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum an gane ko amma can da yace fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum saboda nan ana zancen ma har an yi zancen mutuwa to shi ko an yi zancen mutuwa akwai zancen amfanuwa da dukiya babu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri ina fata an fahimci ni to amma can da yake nan aya ta 85 ana zancen jihadi ne shi yasa ba a bukata a ce fil hayatid duniya saboda can ana zancen kuna gani suna amfanuwa da dukiya wannan zai tada muku da hankali nan ko ana zancen ma in sun mutu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan yace to ba a bukata sai an kawo hayatid duniya saboda bi saboda ana zancen jihadi na shi kuma jihadi ba zancen rayuwar shi kai ba zancen in Allah ya karbe shi shikenan ba sai ya dawo ba ina fata an fince ni to malam yace to wannan shi ne addalilin da yasa can an kashe shafi sauran kalmomi nan ba a shafi wato sauran kalmomi ba ina fata an fince ni dan haka dai sai ayi hattara mutane suna iya ganin su yaƙi ya zama to ɗaya ko ba ɗaya ba kuma ba dole bane sai ka karɓi ijtihadin da ya nuna maka dai ga irin dalilin da suka sa dan an kai ta'kidi da wannan ba ai ta'kidi da wannan ba yace irin wannan aya kuma zaka duba akwai inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun da cikin suratul anbiya da wadda ta zo cikin suratul mu'minun wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun malami ne professor ne dan kasar iraki ne ustad dr fadil samar ra'i professor ne dan kasar dan kasar iraki yayi karatu har yanzu dokta ya karanta larabci bai da akwai Allah ba mulhidi kwata dibi balarabi a ƙasar iraki ya karanta larabci ga shaidar jan ana karanta alkur'ani har ya samu dokta bai da akwai Allah ba rannan shina karanta wata aya cikin suratul baqara yana ba da labarin musulunta shi inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين إتأثر دي مسلمتا da ya karanci larabcinta yadda bi balaga da ke cikinta dan nan wannan ya ja shi cewa lalle tabbas da annabi ya faɗin wannan magana akwai Allah to daga nan ya koma bincike shi akan balaga ta alqur'ani to kuna ganin yana da littattafai da dama ina ganin ya koma a ƙasar Dubai da zama ƙasar Dubai can ya koma da zama yana da littafi at-ta'birul qur'ani yana da balagatul kalima fi at-ta'biril qur'ani sannan yana da masatun bayaniya wanda asalin shi darussa ne da yake a gidan radio aka hada sannan yana da ma'anin nahwu na dai ma'anin nahwu na biyu ma'anin nahwu na uku ma'anin nahwu na hudu dukka tattara su kai ga balaga ta alqur'ani dai ne daga cikin malaman balaga ta alqur'ani ba shi kadai bane ina fata an fahimci a cikin dai mu'asirin da ya samu wanda ya tattauna akan balaga ta alqur'ani yana daga cikin na gaba gaba da shi da ibnu ashur mai tafsirin at-tahrir wa at-tanbih da haka imani bai wace ta Allah Allah ya kyauta Allah ran ga aya ta ja bayani kwarai amma mu je aya ta gaba ya halifu billah wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun Allah ya ce wa yahlifuna billah suna rantsuwa da Allah su munafiqai innahum laminkum in ka diba cikin jalalain yace ai mu'minuna suna nufin cewa su mu'minai ne an gane ko domin ba wai kawai minkum ba suna cikin ku akwai bambancin suna cikin ku da suna tare da ku akwai bambancin ina tare da kai da jikina akwai bambancin ina tare da kai da zuciyata ba sani ko mun fahimta ba akwai wani yana tare da kai an gane ko shina cikin ku amma ba naku bane munafiki ne dan leken asiri ne akwai wani yana tare da kai ta fuskar jiki amma zuciyar shi ba ta tare da kai kenan yana gaban ka ne kuna kallon juna huwa amamaka wa laysa ma'aka bal huwa alayka gaban munafiki kenan ina fata an fahimce ni sai ya zama to sadiquka amama wajhik
an gane ko sannan kuma saifun alayka ba'da sirafik kisa kullun sai ka gane bambancin nan minkum ba ana nufin ba sa cikin ku ba ta fuskar suna da kasancewar jikinsu nan suna tare da ku ina fata an finci don Allah ya ce wa inna minkum laman la yubti anna suna daga cikin ku ta fuskar jiki ba wai yana nufin ba cikin ku suke ba a'a nan ana nufin su suna nufin su mu'minnai ne domin ma'iyyar da ake bukata al-ma'iyyal ma'anawiyyal imaniyya ta imani ita ce ake bukata dan mutum na gaban ka bai kamar kami an kai koma ta kace ba ta kaunar ka ana nan dai zaune da illa akwai abin da ta kashe da in baka yi wata kari da kai ko ba haka nan bane wanda yake wato wani yana can wata kasa amma yana kaunar ka amma jikin shi bai tare da kai wani kuma yana kusa da kai ko yana kusa ga gidanka ko yana cikin gidanka ba amma yana ne jiran sa'ad da zai samu da halaka ka kaga ba dai suke ba shi yasa sha'ir da ya balaguro yayi tafiya ya bar garin su sai ya ba ƴan uwan shi wani waƙe yace jismi ma'i ghayra anna ar-ruha indakum fal jismu fi ghurbatin war ruhu fi watani falya'jab an-nasu minni anna li badanan bila ruhin wa li ruhun bila badani yace jismi ma'i jikina yana tare da ni gangan jikina tana tare da ni ghaira anna ruha indakum yace ya ku mutanen kasata ko yanki na ko garin mu ruhi na can tare da ku tunda dan adam ai da jiki da ruhi ne ko to jikin annan ruhi na can shi yasa mutun yana da sai ga yana tunanin wani wuri fal jismu fi ghurbatin jiki yace yayi balaguro yana cikin bakunta ko war ruhu fi watani yace amma kuma raina yana can a kasata yace to fal ya'jabin nasu minni mutane kuma mamakin wani dan adam annali badanan bila ruhi ina da jikin da bai tare da rai wali ruhun bila badani sannan kuma ina da ruhin da bai tare da wato jiki ma'ana kenan kamar raina da jiki na so raba ai alhali ko tare suke ko ba haka bane to lokacin da kake wani wuri kana tunanin wani wuri jikin ne annan amma ruhin yana can masani kuma fahimta ba to su wa yahlifuna billahi innahum laminkum kamar da majalal yace ai mu'minu suna cewa su mu'minne ne amma su ba mu'minne bane Allah ce wa ma hum minkum su ba mu'minne bane don mi don bu su yadda da abin da suka faɗa ba an gane ko ba tare da ku suke ba duk da yake Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna na faɗi wannan a cikin suratul nisa ko daga cikin ku akwai wanda yake tafiya ya ja da baya to nan Allah ya ce kuma minkum suke nan yana nufin can minkum jismiyya nan ko da ce wa ma hum minkum ai su ba mu'minne bane ma hum minkum fil iman ba su tare da ku a cikin imani an gane ko walakinnahum sai dai su yasa suke rantsuwa qaumun mutane na yafraquna nan yafraquna ana nufin yakhafuna suna jin tsoro ba wancan faraka bane an gane ko nan faraka akwai faraka na rarrabe abu ko ba ka nan bane ko farraka ya rarrabe abu ko ba ka nan bane ana cewa farraka ana cewa faraka rarrabe abu a yayyanka shi ko ayi bayanin sa dalla dalla wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila to nan yafraquna wanda fi'ili na faraka ne yafraqu shine ya ji tsoro kaga dai yazo sai ce walakin ma qaumun yafraqun su mutane da suna rarraba an ce baka rarraba ake binci ka sai akai karatu dibo gashi nan majalar ne ce ya khafuna ai suna jin tsoron an taqla'u bihimul mushrikina an gane ko fa yahlifuna taqiyatan kenan fa yakhafuna suna jin tsoron an taf'alu bihim yace ko aikata da su kal mushrikina irin abin da kun ka aikata ba mushrikai to da in ya bayyana su kafirai ne yayin saura sai a yake su fa yahlifuna sai su yi rantsuwa taqiyatan an gane ko dan neman kare kansu kaga ashe Allah bai da daraja a wajen su amma tun da kai ka yarda da Allah sai su rance maka da Allah dan saboda su samu su tsira tir da irin wannan tunani kuma ko cikin musulmi akwai irin wannan kaga mutum na rantsuwa da Allah don ya samu duniya kawai ya kama ko ya rade ga addini don ya samu duniya in ya samu duniya dan nan ya juya kuma sai shi abin da ya dauki Allah kayan kasuwanci abin da ya dauki Qur'ani kayan kasuwanci abin da ya dauki addini hanyoyin cimma burin shi na duniya lahira duk wanda ta kasance ta kasance kaji Allah ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qawmun yafraqun tsoro ne wani wuri Allah ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum dan su samu yarda ku ya zai a ce ka rance ma bawa dan ka samu yarda tai kuma ka jawo hushin Allah hariri yace fa aghbal wara man askhata al maula wa ardal abid mafi wauta daga cikin bayi wanda ya fusatar da Allah sannan kuma ya buya bukatar bayi ni ta kabida dabi'a ce ta shedan munafikai suna yin wannan shedan yana yin wannan na fata mafinci me yace ma annabi adam ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna
min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin fadallahuma fi ghurur yasa in ka gane katon kaddara zai yaudare ka ko ya rantsuwa da Allah in ka san ba gaskiya bane ka dauki bincika bashi don makareci na wanda bai jin tsoron Allah ta kuma shikenan kuma an gane ƙarya ce yake yi dama ya gitta Allah ne shi kuma a gitta Allah don ayi banna ko dan ka ayi aikin alkhairi Allah ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas kan ku gitta Allah ku yi rantsuwa kenan Allah tabarru ku ce ba za ku yi aikin alkhairi ba an tabarru kenan an shafe lamu shi kenan suka ce wallahi ba zan taimaka ma babana ba in wani ga rantsuwa duniya ba za ka taimaka ma babanka ba Allah shi wajen ka taimaka mishi dan me za ka rantsuwa ka ce ba za ka yi aikin alkhairi ba Allah bai yarda da wannan ba to su munafikai kullun haka suke shi yasa Allah zai bar su ci gaba da rantsuwa suna yin rantsuwa yafraquna don suna jin tsoro ainil faraki don tsoro ne su yin wannan rantsuwa yahlifuna billahi lakum liyurdukum don su samu yardarku me yasa suke neman yardarku saboda tsoron ka ku halaka su suna tsoron dan adam ba sa tsoron Allah Allah kai mu tsari da irin wannan wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qawmun yafraqun kiyama ba haka za su tashi sai su rikice saboda bakin da ya saba ƙarya shikenan dama ko a tuba a bari ko a yi wata ƙarya shi ƙarya da kai mutum ƙarya ko ka tuba ko ka cika alƙawari ko ka bayyana cewa abin nan baka iya shi ka dawo ka faɗi gaskiya ko ka cika wata ƙarya sai ka koma ga Allah zo ina baka kaza ka zo baka bashi ba gobe karfe kaza in yazo sai ka ce a abin nan ana jira ni da aka jira in kai mutum ƙariya gobe kuma shi yasa yanzu mutane da ake cewa manya kuke ji ana ta zage-zage saboda mutum ne duk wanda zo sai ya mai alƙawari ya yi wa mutum dubu alƙawari ko babu wanda zai cika amma abin da zai kare ka ne da insha Allah shi yasa kana ta ganin kana da kiman nan da kake nema da kake son kamar kai taimaka mutane alƙawari kace zaka yi ba kai ba duk Allah ya zubar maka da kima da zaka ce wani babu abin nan ban da shi in Allah ya hore da yi ba amma wallahi Allah ban da shi shikenan ba ba ka nan bane amma ba su sai su ce a za a yi muku yasa daga nan wannan abin sai ya shiga cikin mutane masu kuɗi suka fada cikin wannan yan siyasa suka fada cikin wannan mallamai ba sun fada cikin irin wannan illa man rahimallah musamman waɗanda ke alaka da irin waɗansu mashari'a hakan ga irin na proje sai ka iske mutum an ba shi biro mallami shi na zama ne kullum shi na kashe mutane za a yi kaza an zubar masa da kimacin al'umma bai da labari ya ce za a yi abu dubu ba a yi guda ba to idan hari na dalili kai shahaba kanka lahiya aikin nan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha abinda nika yi shi nika yi wanda ban iyawa girman da kake nema Allah ne ke ba da girma ba sai na magana da samun girma ba amma ina to kaga haka munafikai sai Allah ya bar su ci gaba da rantsuwa har kiyama sai sun yi ma Allah wannan ba nan duniya sun yi ba to har can sa tsamani suka sai sun ci ya yawma yab'athuhumullahu jami'a fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum mulkazun to in mutumin da ya ba Allah ƙarya ba bai ma ƙarya duniya har da Allah sai sun yi mai ƙarya wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen Allah ce unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun Allah kai mun sani walakin lahum qaumun yafraqun su mutane ne masu jin tsoro Allah ran madubulki lokaci ya fara tafiya ku karanta aya ta gaba law yajiduna malja'a لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون إن كديبا cikin jalalin yace law yajiduna malja'an da suna samun wurin fakewa daga laja'a ne sai a ce malja maf'al wurin da za su abin ga laja'a yalja'u kinan ya samu wurin da ya fake da shi shine malja la malja'a wala manja minka illa ilaika amma inda zamu yi fassara ta malaman zauri sai su ce law yajiduna malja'an da sun samu maƙagyauta domin su laja'a suna fassara shi da ƙagyauta kaga ba kowa da shi wannan fassara ba ko ba ka nan bane to law yajiduna malja'an da sun samu mafaka yalji'una ilayhi ko maƙagyauta wanda za su koma zuwa gare ta aw magharat jam'i ne wato na abin nan saradib kamar su ne sirdab shine hanya cikin ƙasa an gane ko sirdab kamar a ce an yi hanya cikin ƙasar da ake tafiya sojoji suna da irin waɗannan hanyoyi saboda kai hari waɗansu ƙasashe irin jirage na ruwa na duniya yanzu da jiragen ƙasa na duniya waɗanda ke bi ƙarƙashin teku da ƙarƙashin ƙasa suna tafiya to shi ake kira sirdab to saradib yan shi akwai sun ce akwai mahadi nasu shi na cikin sirdab yana nan mahadi zai bayyana dama mahadidai tabbas zai bayyana tunan manzala sun gaba da labari amma su nasu sun ce an aihe shi da shekara hijira tana da shekara 312 ya ɓace to har yanzu shi na nan
sun ka ce ramin da zai fita shi na can ƙasar Iran kullum ana kai doki ana kai mai tsaron rami da takobi kun san ko me yasa wai dokin da ake kai saboda lokacin da mahadi zai bayyana duk wata na'ura za ta daina aiki kinan sai an kai mai doki in dokin ya mutu sai a canza wani doki in mutumin mai fako ya mutu a canza wani a kawo takobi a aji don da ya bayyana shi kenan yamla'ul arda adlan kama muli atjulan zai cika kasa da adalci kamar da an ka cika ta da zalunci to mahadin nasu sun ce an aihe shi yanzu shi na dan fiye da shekara 1000 yana rayu amma ya bace kuma wallahi suna imani da akida Allah ya kyauta to shine da yace saradib da sun samu malja'an wurin da za su koye au magharatin ko ko wurin da wato hanya ta kasa au muddakhalan ko ko muddakhal wurin shiga mawdi'an yadkhulunahu lawallaw ilayhi da sun yi gaugawa zuwa gare shi wahum yajma'un suna gaugawa ay wato yusri'una suna gaugawa fi dukhulihi a wajen shiga walin sirafi ankum su juya kai ko su juya baya su barku isra'an gaugawa la yarudduhu shay'an babu abinda da mai dusu kal farasil jamuh kama al faras doki al jamuh mai taurin kai wanda in ya saka ba ya juya da shi to shi da an ka ce walakin lahum wato law yajiduna manja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un wannan shine abin da mai jalali ne ya kawo amma in muka duba ibnu ashur mai hadin alaka tsakanin ayoyi yace bayani ne li jumlati walakin lahum qawmun yafraqun Allah ya nuna su mutane ne masu tsoro to ga misali bari dan baka bayani irin tsoron su law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un masani kun fahimta ba ka ku ga wannan shine bayani ne da an ka nuna suna jin tsoro to ga irin nau'i irin yadda tsoron su ya kai ga irin matsayin tsoron su law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un da sun samu wannan da sun sa kai ina fata an fahimce to idan muka duba a cikin abin da ya shafi lugha da qira'at da suke karkashin wannan aya saboda wani lokacin qira'atin sai su zo a samu wato canji law yajiduna malja'an da tun samu mafaka shine malja wurin da ya kamata su je su tsere dama na faɗi wannan aw magharatin ko sun ka samu maghara wato wurin da daga algharu ne kamar wurin da akwai dan rami inda za a shiga a boyi an gane ko lawallaw ilayhi to da sun shi aw muddakhalan afwan an gane ko aw muddakhalan ko da sun samu wurin da za su shiga domin qira'a magharatin ita ce qira'a ta jamhur ita ce qira'a mutawatira amma an samu qira'a wato aw mugharatin an gane ko kenan da sun samu mugharat da an ce mugharat ai babu matsala wato kamar fi'ili ne wanda yana iya daukar ruba'i daga aghara ne bi ma'ana ghara in an ce ghara asalin shi abu ya faki an gane ko kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran duk abin da dai akwai rami a cikin shi ana iya boyewa to kuma lokacin ana cewa a ghara da ghara kuma arshi dai ne shi sa wannan qira'a ta zo aw mugharatin aw muddakhalan to nan sai zaman to muna da qira'o'i daban-daban wani qira'an da ya sani aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un ko ba haka nan bane to amma idan muka duba qira'o'i ma mutawatirai ma ba guda a wannan wuri ba muddakhalan ita ce qira'a ta jamhur madkhalan ita ce qira'a ta yaqub da an ce madkhalan da sun samu wurin shiga daga dakhala yadkhulu ne shine madkhal an gane ko shi yasa za ku ga littattafan da ake yi don neman wani ilimi sai a ce al-madkhal fi ilmi al-hadith al-madkhal kamar al-bidaya wurin da zaka shiga fara gane inda ilimi ya fadi sa ba gaba to amma an ka ce aw muddakhalan shine abin da jamhuri sun ka karanta da shi to waɗannan su ne qira'o'i mutawatirai duk da yake shi muddakhalan asalin shi mutadakhal domin ta'un ce ta yi kamar mi ta da kusan dalu maroko a ce mutadakhal sai an ka ce aw muddakhalan lawallu ilayhi wa hum yajma'un da sun samu wurin da za su shiga shine abin da ake son a ce asalin shi mutadakhal ne da sun samu wurin da za su wato abin da za su shiga su tsira su samu wurin da za su samu da sun samu sun kai sun biya bukatarsu ina fata an fahimci to sannan kuma malamai sai suka ce na farko sai Allah ya faɗi malja in an ce almalja'u wurin da mutum zai samu mafaka shine a amu ko ba haka nan bane sannan kuma alaw yajuna malja'an aw magharatin thumma zakara al-ghayran kama ana nufin jam'i ne na al-gha kenan wato kogo ko inda sun samu kogo an gane ko shi kogo ana koyewa ne a cikin mi yukhtafa fiha fi a'la al-amakin wa fil jibal kogo ana samu shi ne a can saman kololo wani babban dutsi ko babban wani icce ko da saman wani wuri
ina fata an fice ni sannan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi al-amakin allati yukhtafa fiha fil amakin as-safila wa hiya as-surub abuwan da ake koyewa as-surub a can cikin karkashin kasa wa hiya allati abbara biha bil mudakhal ina fata an fice ni to kaka yaya ne ake nufi me ake nufi sai Allah ce da sun samu mafaka ko ta zamanto sama ko ta zamanto mi ƙasa to haka Allah ya faɗi su law yajiduna malja'an shine a am aw maghara ko go sama yake aw mudakhala ko ko dinta su cikin ƙasa lawallau ilayhi wa hum yajmahun dhakara al'am thumma dhakara wa summa fassala qur'an ya nuna al'ada wani lokacin ya faɗi wato khas sannan ya kawo am wani lokacin ya faɗi am sannan ya kawo khas balaga ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u ya ku kun ka imani ku yi ruku'i wasjudu ku yi sujada wa abudu rabbakum kuma wata ubangijinku to shi da ruku'i da sujada ba cikin ibada suke ba a ana son maka muhimmancin su ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun kashin suratul hajj kaga sai da anka kawo ruku'i da sujada sannan anka kawo ibada to ai ibada duk wanda cikin ibada suke amma muhimmancin su ake son a nuna maka nan kuma sai kawo almalja'u mafaka tana ilmantowa a sama ko a ƙasa ya kawo am sannan sai fassala ta nuna maka ko ta sama ko ta kasa duk inda sun ka tabu za su cire shi balaga ta alqur'ani ke uslubi ya kawo am ya kawo khas wani lokaci ya kawo khas ya kawo am ina fata an fice tanazzalul malaikatu sai ce mi war ruhu fiha malaiku suna sauka da ruhu malaika jibril shi malaika jibril ba malaiki bane kaga ya kawo am sannan kawo khas dan ya nuna maka tashrifin wato shi wannan malaikin lalle malaiki ne amma ba ɗaya da sauran malaiku yake baka gane wannan sai ce ai an ce wai mala'ikatu mala'iku wa ruhu kuma da ruhu to ai shi mala'ika jibril shi ma ruhi shi ma cikin mala'iku yake Allah ya kyauta an gane ko to almuhimu sun kace au magharatin almagharatu min qablihim hablum mughar wato habl ya an ce hablu an sai ya samu asali daga wato igiya mugharin ay muhkamul fatli wanda an daura ta da kyau to tunda tana da karfi sannan sai ai amfani da ita al-amrul muhkam al-mubram duk abinda an tantance shi da kyau sai a kira shi al-mughar an gane ko kenan da sun samu abinda ake nufi inda za a taimake su ko sun samu waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da gyara al'amarin su ba sai sun tafi tare da ku ba da sun je sun nemi wannan mafaka su sun bar ku dan dama addinin suna yin shi ne ya kama musu cilas Allah kai mu tsari ina fata an fice da aran makaranta aya ta karshe lokaci ya matsu wa minhum man yalmizuka ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون in ka diba cikin jalale ne ce wa minhum daga cikinsu man yalmizuka ay yu'ibuka akwai wanda zai aibanta ka an gane ko shine yalmizuka ya'ibuka zai aibanta ka kenan ana magana da da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma imamu yaqub ya karanta wa minhum man yalmuzuka yalmuzu sai zama to fi'ilin yana da babi biyu a kenan ana cewa lamaza yalmizu kuma ana cewa lamaza yalmuzu an gane ko shine aibanta ka fi sadaqat a cikin al'amarin sadaqa yace fi qasamis sadaqat in za ka rarraba sadaqa an gane ko cikin munafikai kenan ake nufi suke da irin wannan lamaza shine ya aibanta shi wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi isal ismul fusuq ba'da al iman an gane ko yace fa in utu min haradu in an dan musu cikin sadaqa radu sai su yarda asalin shi inji malaman sarfu radiyuni domin radiya ake cewa sai a shahi wato fa'ul lamul fi'il asalin shi radiyu amma an shahi yawon kenan fa'u zai koma lamun ta fita inji malaman sarfu fa in utu minha in an basu daga sadaka radu sai su ce wannan addini na gaskiya ne wa in lam yu'tu minha in ba a basu ba idahum yaskhatun sai su yi fushi su ce wannan addini ba addinin gaskiya bane da ba haka mutane suke wani kullu in ba shi zaka ba to ba kai alheri ba wani duk yadda zaka yi aikin da zai kai jama'a gaba in dai shi ba shi kabba ba to abin bai yi shi yasa Afirka babu zancen mu ci gaba duk shugaban da ba kudi ya rarraba mutane bai baka kasa aljihun sai ka ce a bai aiki ba ko da ya gina hospital 100 har garin ku kun samu 5 daga ya ce kai wannan mai aikin koyi ba wai shi abin da an aiki shine a bashi nashi in yasa aljihu in yaso ma a kashe kowa ya Afirka za ta ci gaba yan uwa musulmi lokaci ya matso
wannan aya kuma tana da bayani ita ma karkashin ta kwarai da gaske kuma tana da alaka da tantance mutane na gari da ba na gari ba da irin abubuwan da za su kai kasashe gaba dole za mu yi haƙuri insha Allah ta'ala sai gobe idan Allah ya kai mu da rai wato waɗanda ayoyi na suna ɗauke da bayani mai ɗan tsawo amma insha Allah ta'ala mun san dai Allah zai taimake mu gabatar da bayani da izinin Allah nan ya kamata mu dakanta abinda muka faɗa da mutum dai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته